A taimaka sadaka fi sabilillahi. A taimaka min sadaka fi sabilillahi. Ka duka buka da min da Allah wani irin sadaka ni ma wannan ko sisi da ka fi gani. sabilillahi. Ko sisi nan da gani ban da shi. What? Taimako. Haka maman ka ta haife ka? Taimako fi sabilillahi sadaka a taimaka. Kai. Kai a haka maman ka ta haife ka? Wallahi. A haka ka zo duniya? Kai ka ban tausayi bari ina da naira daga ni daman sai naira 50 bari in shiga ɗakin ɗauko maka. Taimako dai a dai taimaka. Ina zuwa jira ni. Ai na gaya ma baba, kai ba inda za ka ce za ka haɗa Umar M Sharif da wayannan ƙananan mawaƙan. Amma kai ka san cewa Breka ya fi ƙarfin su, ya za ka ma haɗa ku haɗa ne ma. Inda kun san Nura M Inuwa ba za ku dinga magana akan wa'annan ƙananan mawaƙan ba. Wai ka Allah Mana ku ya mawaƙan kula Nura Allah. M Inuwa. Kai hakuri, ku ya hakuri Allah. Kuna son ku dinga haɗawa. Ake jin waƙoƙin shi. Kai ka san komai, ka riga gaskiya kawai ba wai ka ce za ka shi. wannan waƙar tashi. Wata waƙa kenan? Don wa Da bai so ku A wato tambaye. ka ji wannan ana maganar zinaru, akwai waƙan da tafi ta ne yanzu aka What? Breka, to kai malam ya kai shiru ne tun ɗazun, kai baka da wani gwani ne da kake so ana ta magana tun. To ni me zan ce? Ai babu wani abin da zan ce. Ni fa da kake gani duk wanda yayi abin a yaba mai ina yaba mai. Ya san Breka ya ƙarfi. Ina daga can. What? Din labarin da kuke tafiya da su da banza. Ko ku wani gwanaye ne kuke magana akai? Ai ban da wani gwani wanda ya wuce a ilin Musa mai leli. Ka ƙarya kake. Wallahi tallahi. Breka fa. Gab garin Kaduna Breka waye fa. Umar. M Sharif Waye da gidansu. Breka fa. Me leri gwarzo ne jarumi na ne. Ni duk wani mawaki wallahi bayan sa yake. Wallahi nake ga ma ni dai ana war ayin ba wanda ya kai me leri. Allah ka ya hakuri Allah malam. Jarumi na kenan fa. Yauwa mai gida dan Allah bari in tambaye ka. A duk masu mawakan nan na Hausa dan Allah dan Annabi wani jarumi ne yafi burge ka akan waka na soyayya na Hausa. Ni dai gaskiya wanda na fi so a nawa ra'ayin na fi son waƙan Melody ta fi kwantar min da To hankali. kun ji ko? Kai ka saka da kanka da Breka ne? Ku dakata duk ba ma wannan ba. Ba ku gona almajiri ba ina zaune a can wurin ya zo ya same ni ya taimaka mai sadaka fi sabilillahi. Kuma na fito kuma da naira 50 ma zan bashi ban gan shi ba. Wa. Ni ne a taimaka sana kafin su milan layi. Au dan renin wa dama kai ba almajiri bane?